Jama'a kun matso mama ta koya muku yadda ake yin dambun nama amma irin na 'yan Maiduguri. Wannan dambun nama ba a sa mishi mai ko kaɗan, ma'ana ba a buƙatar mai wajen yin irin wannan dambun. Kuma sannan irin wannan dambun nama yana da daɗi sosai kuma yana da auki. Saboda haka ku biyo ni don ganin yadda mama ta yi wannan dambun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barka da sallah. Da farko dai mama ta ɗaura tukunya akan wuta kamar yadda kuke gani. Kar ku damu, ba sai kun yi amfani da murhu ba, ko akan gas zaki iya yi. Sannan sai ta kawo jan nama sai ta sa a cikin wannan tukunyan, sai ta kawo albasa da aka babbare sai ta sa. Ba sai kin yanka albasan ki ba, sabida dambun nan zai dade yana dahuwa akan wuta, kuma albasan ma zai dahu har ya narke, har in kika bude tukunyan ma zaki nemi albasa ki rasa. Kuma idan kina so dambun ki yayi kanshi sosai, ki amfani da albasa da yawa kamar yadda kuke gani. Albasa mai yawa mama ta yi amfani da shi. So bayan wannan albasa sai mama ta samu magi. Zaki yi amfani da any seasoning cubes of your choice, ba sai magi ba. So sai ta kawo ta sa wannan magi a cikin tukunya. Kafin in manta, shi dambun nama in zaki ki tabbatar kin samu jan nama wanda babu jijiya a jikinsa, sannan kuma babu kisi. In akwai jijiya ko kisi gaskiya ba zai fita miki mai kyau yadda ake bukata ba. So bayan magi mama ta sa gishiri, sannan ta sa thyme. Zaki yi amfani da any spices, kawai dai ki amfani da spices da seasoning da zai cire wa naman ki karni, sannan kuma ya ba naman ki taste sosai. So mun yi amfani da magi, thyme, gishiri, sannan sai ta kawo onga sai ta zuba guda 4. Wannan kuma ginger and garlic paste ne, shi ma yana cire karnin nama sosai. Sannan sai ta kawo curry sai ta zuba a ciki. If you have not yet subscribed to my channel, I beg subscribe. Na beg, I beg you, I beg subscribe to my channel, okay? So sai mama ta rufe tukunyan nan, bata zuba ruwa a cikin naman ba tukunna. Ta rufe shi, tana son wannan seasoning da spices din ya shiga jikin naman. So bayan ruwan jikin naman ya tsotse kamar yadda kuke gani, ya zama babu ruwa, do ba za ki bari ya kama jikin tukunyanki ba, amma za ki bari har sai ruwan ya kare kamar haka. Sai ki kawo wani ruwan kuma sai ki zuba a ciki daidai yadda zai iya dafa naman nan yayi laushin da har zai faffashe. Wannan da muke amfani da shi naman rago ne, so baya buƙatar ruwa sosai kafin ya dahu. Wannan ruwan da kuka ga muka zuban ya ishe shi dafa shi har sai ya dahu. Amma in naman shanu ne sai kin ƙara ruwa. So sai muka kawo attarugu da aka nika sai muka zuba a ciki. Za ki rufe shi ne bayan kin sa attarugun, ki bar shi yayi ta dahuwa, yayi ta bararraka har sai wannan ruwan ya kusa tsotsewa gaba daya. So kun ga what we are left with, akwai ruwa amma kaɗan ne can ƙasa. So in kika samu ya zama kamar haka, kuma kika samu muciya, in kika buga kika ga yana rabewa kamar haka, azin yana rabiya da jikin shi yana faffashewa haka, to yana nufin naman ki yayi kenan. Zaki iya fara tuka shi. Zaki sa wannan muciyan ne ki ta bubbuga shi kamar haka, ki ta bubbuga shi, kuma wutan ki ya zama very low in har kika fara tuka dambun ki, saboda in wuta yayi yawa dambun ki zai iya konewa. In kika sa wuta low sai ki dinga bubbuga shi da farko. Zaki bubbuga shi ne har sai ya faffashe da wannan muciyan, kamar kina daka a turmi haka zaki. So in ya faffashe kamar haka yadda kuke gani, sai ki fara tuka shi. Zaki ta tuka shi ne kamar tuka tuwo, amma ki dinga kai shi, kina yi da kina dan buga shi yadda zai ya dinga fashewa, ya ci gaba da fashewa haka. Zaki ta yi, ku tuna dai on low heat saboda kar ki kona naman ki. Zaki ta yi, ki ta yi ne. Wannan process din gaskiya yana daukar lokaci sosai ba kaɗan ba, don zaki iya dafa naman ki ma ya dahu cikin awa 2 in ma naman rago ke amfani da shi. In naman shanu ne zai iya kaiwa awa 4 ko 5 kafin ya dahu. Amma shi wannan tukawan shi ma yana iya kaiwa minti 30 zuwa 40 mutum yana tukawa non stop. The more kina tuka dambun ki, the more zaki ga yana rabewa da junan shi kamar haka. Kun ga da farko kamar daka ya zama, yanzu har ya fara rabewa, to har zaki ga ya zo ya rabu ya zama ɗaɗɗaya haka. Zai ke ɗaukar wani masu kan yanzu aidi ya yi wani jabar ya haɗa kan shi ya yi wani kala. Kuma ya yi auki fa. Haka yake. Ni ban ma yi tunanin zai. Haka wani sa'in za ki kalla kamar ba zai yi, kuma sai shiga in aka yi sa'a sai shiga ya yi auki. Kuma ni fa ina ga kamar irin namu wannan ɗin ya fi wancan na cikin mai auki fa. Ko? Wannan zai fi na cikin mai wanda ake soya shi a man nan auki. ai mai din ina ga kamar ni dai ganin shi kamar yana ba shi kwanciya ma wani lokacin, wannan kuma kin ga baya ba shi kwanciya. Ga wancan in ya sha man nan ba daɗin shi.
haka wancan iya sha mai har hawa kanka yake in ka hau daya biyu shi in ka ci daya biyu shi kenan. Wasu ba san abin da yasa ba yan gari na so fi son ba a gari wuri kanan na so fi son na cikin mai din ya fi sauki ne ina ga. Haka ya fi sauki ne ya fi sauki yanzu da shine da yanzu mun gama haka ne ya fi sauki ne kawai. Bayan ya gama rubuwa ya zama ɗaɗɗaya zaki ga kuma ya zo ya fara haɗuwa yana komawa kamar auduga. To a nan ne zaki san cewa dambunki ya kusa yi kenan. So process ɗin da still zaki dinga yi, zaki yi ta tukawa bayan ya rabe ya fara zama kamar auduga, ki ci gaba da tuka shi har sai kin ga baya kama jikin muciyan, baya kama jikin tukunyan, sannan kuma in kika taba zaki ji babu ruwa ko kaɗan a jikin shi, ruwan ya riga ya tsane ya zama dried up. Do ba wai zaki ji shi ya bushe bane a hannunki, amma dai kina tabawa kin san cewa babu ruwa kuma babu mai a jikin naman. Shi yasa tun farkon bidiyon nan nace muku ku yi amfani da naman da bayi da kise, saboda nama mai kise yafi wahalan yin dambun nan da shi akan naman da bayi da kise. So bayan kin gama dambunki zaki samu tray ne babba guda ɗaya, ko kuma zaki iya amfani da tray 2-3 ma, saboda an fi so ki baza dambun yadda zai zama ina irin bai cunkusu a waje ɗaya ba, an fi so yadda zai babbazu ya ɗaya akan tray ya samu ya sha iska ya bushe da wuri. Idan kika bar naman ki ya sha iska ya bushe sai ki nemi container ki juye a ciki. Wannan dambun zai iya yin 1 year babu abin da yi, ko taste ba zai canza ba in har kika bi process din kuma kika tuka shi, kika soya shi, kika dauki time naki kika yi har ya zama kaman haka, to insha Allah babu abin da zai same shi. Kuma kun ga wannan dambun is oilless, yana da daɗi sosai, ba wai dambun da zaki ci ɗaya biyu ki je yana hawa kanki saboda mai bane. No, ba a yi amfani da mai ba. Gashi nan is very healthy, especially in kika using naman rago, kowa zai iya cin wannan dambun. Da Allah kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi subscribing ma channel ina. Sannan kuma kuna so in ci gaba da kawo muku recipes na mama, tana da recipes kala-kala, kama daga greban yan jammaina ne, irin su gima ne da dai sauransu, recipes na gargajiya kala-kala da ya kamata ku gani. Kuma sannan akwai recipes nata da na riga na posting akan page ina, kamar recipe yadda ake yin cincin mai laushi, wato cincin na ruwan zafi. An har biki taba gwada cincin na ruwan zafi ba, ki duba page ina zaki ga recipe mama a nan. Sannan kuma akwai recipe yadda mama take yin dubla, shi ma yana kan page ina. Banda wannan akwai recipe da na yi filming na yadda ake yin taliya, shi ma mama ne ta yi wannan recipe, zan muku posting nashi insha Allahu, da many more recipes coming from mama insha Allah. Dan Allah ku duba wannan dambun, babu mai, ku ga in na zubar ma ba mai a jikin hannuna ko kaɗan, very very oilless, sannan ku gan shi kamar auduga, kina ɗaga shi yana ɗaɗɗaya. You have to try this recipe. Fi amanillah.